Kamal Aboki ya bar wasiya mai taɓa hankali, wanda bayan mutuwarsa ne a jiya aka bayyana wasilci da ya bayar, wanda hakan ya taɓa hankalin mutane, ya sa mutane cikin yanayi na jimami da kuma tunani, inda ma dai mutane da dama suka ƙara tausaya wa mutuwar wannan matashi. Rayuwa dai rai bakon duniya ne, sannan dukkanin wani mai rai kamar yadda kowa ya sani cewa ba zai taɓa dawwama a doron ƙasa ba. Mai sauraro, a jiya ne muka labarta muku labarin mutuwar ɗan uwa kuma abokin aiki, wato Kamal Aboki, wanda dai ya gamu da ajalinsa a sanadiyar hatsarin wato mota, wanda ya ritsa da shi akan hanyarsa ta dawowa daga jihar Maiduguri zuwa garin Kano mahaifarsa. Idan kuma kuna tare da mu masu sauraro, za ku ji irin nasiha da kuma wasilci da Kamal Aboki ɗin ya bari kafin mutuwarsa, wanda kuma hakan ya faru ne a ranar Juma'a da ta gabata, inda ya faɗi wa wasu abokanansa wasu maganganu na ban mamakai, wanda yanzu mutane da dama suke ta mamaki, suna ganin ma cewa ko dai dama Allah ya sanar da shi cewa zai mutu ne. Kamal Aboki, wanda mutane da dama sun bayar da labarinsa kuma sun shaide shi akan yanayin rayuwarsa, kuma suka bayar da cikakken bayani akan yanayin halinsa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan gaba daga nan taskar labarai na nan gidan naku dai mai albarka Safama Global TV. Wannan kaɗan ne daga cikin labarin da muke ɗauke da shi, duk da ma dai ba wani labari ba ne, labari ne kai wanda ya mayar da hankali akan wasilcin da marigayi ya bari, wato Kamal Aboki. In kuma Mr. SD zan jagoranci labarin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum, ga cikakken bayanin kamar haka. Kamal Aboki, wanda ya kasance matashi ne wanda kuma yanzu yake tasowa, sannan yana kan ganiyar shekararsa wato ta yarinta da kuma ƙuruciya, inda dai yana da dukkanin buri kamar yadda sauran mutane suke da shi, sannan kuma yana da mafarkai na rayuwa wanda yake son ya ga cewa ya cin musu. Kamal Aboki dai, wanda tun farko rayuwarsa ta taso cikin yanayi na aminci, wato daga gidan manyan mutane, gidan malamai, sannan kuma ɗa ne mai cikakken tarbiyya, wanda duk lamarinsa baya yi sai ya tuna da Allah mahaliccinsa. Shi yasa komai na tsarin rayuwarsa ke tafiya ne wato ta fuskar addini. Kamal Aboki, wanda ya bayyana wa abokansa wasu al'amura masu ban mamakai, wanda yanzu bayan mutuwarsa ne ma mutane suke ta tunani kan wato furucin da ya yi, wanda kuma furucin da ya yi sa ne a baya-bayan nan ranar Juma'a da ta gabata. Abin da ya faɗa abu ne mai nauyin gaske, abu ne wanda dai mutane sun riga da sun san cewa mutum ne wanda yake da barkwanci, kuma sana'ar sama ta shafi hakan. Shi yasa lokacin da ya furta maganar, mutane suke ganin kawai wasa ne kawai da kuma barkwanci irin nasa. Kamal Aboki dai mutane sun bayyana da cewa ba shi da abokan faɗa kuma ba shi da abokan gaba, shi dai yana zama da kowa lafiya, domin shi baya son tashin hankali. Asali ma mutum ne wanda yake shigowa cikin matsalolin wasu mutanen kuma ya yaye musu da yardan Allah, sannan baya son husuma ko wata hatsaniya. Duk lokacin da wata fitina za ta faru, yana iya bakin yin sa ga cewa ya lafar da wannan abin. Kamal Aboki, wanda dai ya gamu da ajalinsa ne sakamakon hatsarin mota da ya yi daga hanyarsa ta dawowa daga jihar Borno zuwa Kano. Kamal Aboki ya kai ziyara wato ta aiki a jihar Borno, inda dai ya zauna da abokai lafiya, kuma aka yi ta wasanni a tare, sannan aka yi ta maganganu na rayuwa, aka yi ta hira irin ta duniya da lahira. Sannan dai yanda yake bayyana wa abokansa cewa su ji tsoron Allah a koma menene, sannan su inganta sana'arsu, ya zama na duk abin da za su yi su gane cewa wata rana fa rayuwa ba ta dawwama, sannan duk abin da ka samu a duniya kake barin komai. Ya ja hankulan mutane da dama a wannan lokacin, sannan kuma ya yi musu wato wata iriyar magana ta bankwana, wanda dai sai yanzu ma ake gane cewa ashe bankwana yake yi da su. Bayan kammala dukkanin aikace-aikacen da ya kai shi can jihar Borno ne, kuma ya shirya tsab domin dawowa mahaifarsa jihar Kano, inda kuma kan hanyar dawowarsa Allah Ubangiji ya aiko masa da wannan wato lamari, wanda ya zama silar ajalinsa, ya rasa ran ma gaba ɗaya. Yanzu dai zancen da nake muku, Kamal Aboki baya duniya, yana makwancinsa, inda Allah Ubangiji ya tanadar masa, wanda ya zama na gida ne na gaskiya, wanda kuma kowa sai ya shiga wannan gida. Kamal Aboki ya bar magana mai girma, sannan kuma ya bar wasilci ga abokansa da dama, inda yake faɗi musu cewa a koda yaushe yana iya mutuwa, sannan kuma yana jin cewa ita rayuwar nan dai kawai ana yin ta ne
domin babu wani wanda zai getare wato kaddarar da Allah ya tsara masa. Wannan dalilin ne yasa ya ba su wasilci da cewa idan har Allah ubangiji ya sa ya bar duniyar nan, idan Allah ubangiji ya karɓi ransa, to gaskiya yana da bukata da su cika masa wani alkawari guda ɗaya, shine kuwa su birne shi wato a kabari na cikin unguwarsu, kar a kai shi wata makabarta, a birne shi a wannan makabarta ta cikin unguwarsu. Sannan ya nuna iya gurin da za a aje shi, bi ma'ana inda za a hako kabarinsa, sannan kuma a saka shi. Sannan ya buƙaci cewa idan har ya mutu akwai wata bishiya da yake son a yi amfani da ganyenta a ɗora a sama kabarinsa, inda ya jagoranci tawaga wasu abokansa suka je ya nuna musu wannan bishiyar, ya ce wannan bishiyar yana son lalai idan ya koma ga mahaliccinsa to a yi amfani da ganyen wannan bishiyar a ɗora akan kabarinsa. Wannan zancen nashi yayi ne babu dadewa, kuma ranar Juma'a da ta gabata, wannan Juma'a dai, inda kuma cikin ikon Allah Asabar Lahadi ana tare da shi cikin aminci, babu ciwon kai bare na kafa, kuma babu wani abu wanda yake nuna cewa Kamal aboki dai ya kusa wato komawa ga mahaliccinsa. Hakan da ake ta abubuwa tare da shi, ake ta kuma nuna wato farin ciki da dukkanin komai akan komai da ake yi. Babu wanda ya taɓa tunanin cewa Kamal aboki fa yana dab da ajalinsa. Cikin hukuncin Allah, ranaku biyu ne kaɗai tsakanin mutuwarsa da kuma dai rayuwarsa, inda dai ranar Asabar da Lahadi ya rayuwa kamar kowa, kuma ya yi dukkanin wasu al'amura kamar yadda kowa yake yi. Ranar Litinin da kuma dai Allah mahalicci mai kowa mai komai ya karbi aron rayuwarsa, inda dai yanzu haka an riga da an gudanar da jana'idarsa kamar yadda addinin musulunci ya tanadar, inda kuma muke fatan Allah ya sa can sabon gidan nashi ya fiye masa wato alkhairi fiye da wannan duniya wanda kowa yake jiran lokaci. Daga dai anan muka kawo karshen labarin da kuma bayyana muku wasilcin da shi wannan marigayi ya furta, ko in ce ya bari. Don haka mai sauraro da ni da ku mu taya shi da addu'a Allah ubangiji ya yafe masa dukkanin kafatanin laifukansa, Allah kuma ya sada shi da annabin tsira, ya sa aljannatul firdausi ta zama makoma a gare shi gare mu baki daya. Safama Global TV ke muku fatan alkhairi.